Idan har baka raina jaka 8, jaka 9, jaka 10 wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Idan yau ne zaka wannan channel ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. To yau ma na kawo muku bidiyo yanda zaka samu kuɗi a kyauta. To na ajiye link a cikin WhatsApp channel nawa da kuma wajen comment, kana duba zaka ga an rubuta link ɗin, kawai sai ka taɓa shi, kana taɓa shi zai kama waje kamar haka. To bayan ka taɓa link zai kama waje kamar haka, sai ka danna inda ka rubuta accept invite ɗin nan. Sai ka jira shi. Ok, to fuska farko zai kama kamar haka. To kafin ka fara rijista sai kamata ka yi copy wannan referral code ɗin nan. Saboda idan ka copy ɗin za su baka $3 a farkon rijista, sai ka danna copy. Bayan ka yi copy wannan sai ka zo ka saka Gmail naka nan. Bara mu saka Gmail. To bayan ka saka Gmail naka za ka zo nan ka yi creating password. Bayan ka yi creating password ka tabbatar password ɗinka sun kai guda 8. Sai ka zo ka danna inda ka rubuta continue with Google with Gmail ɗin nan. Ok, sai mu jira shi. Ok, to idan ka kula can sama gashi can ya rubuta mana wani alamu, sai mu zo mu danna inda ka rubuta download of Android ɗin nan. Sai mu yi downloading. Sai mu jira yana downloading ne. Ok, sai mu danna open. To bayan mun danna open ya buɗe, sai mu zo mu danna inda ka rubuta nan ɗin nan na ƙasan nan. Ok, sai mu danna nan na saman nan. Sai mu danna next. Ko sai mu danna nan ɗin nan. Sai mu zo nan ba register ba za mu danna. Nan login za mu danna nan ƙasa, idan kula za ka ga rubuta login. Login za mu saboda mun yi creating tun a cikin website nasu. Sai mu zo mu danna inda ka rubuta login. To ya kama waje kamar haka, na rubuta login with email ɗin nan. Ko ya kama waje kamar haka sai ka sa email naka, wannan email da ka yi register. To bara mu saka Gmail namu. Bara mu tsayar da bidiyon don mu sa Gmail. Sai kula in password ɗinka ba haka bane sai ka danna wannan alamar ido ɗin nan. Sai mu danna login with Gmail ɗin nan. To zai kama waje kamar haka sai ka danna yes. Wannan arrow sai ka kunna shi, wannan arrow da kake gani sai ka kunna shi kamar haka. Bara mu kunna shi. Yauwa to zai kama haka. To wannan amfaninsa za ka iya bar shi haka ko za ka iya ka ƙara shi. To mu kawai bara mu bar shi haka. Sai mu danna done. To bayan ka danna done, register successful, kaga sun bani welcome bonus a nan. Za ku jira shi. Yauwa kun gani sun bamu welcome bonus na $3. Sai mu danna connect continue Gmail ɗin nan. Sai mu danna OK. To kun ga yadda application ɗin nan yake. Kun gani $3 sun bamu welcome bonus. To ba za ka iya withdraw ba har sai sun kai $20. To duk bayan awa 24 wannan za ka zo ka yi claiming na wannan tukunya da kake gani a nan sama. Duk bayan awa 24 za ka zo ka yi claiming. Sai kuma nan ƙasa. To inda ake samun kuɗi a wannan application nan ne. Ka gani duk wanda ka yi ka gayyace shi ya zo ya register, za ka riƙa samun percentage abin da ya samu. Kaga a ƙarƙashinsa za ka iya samun $5. Shi kuma da ya register farko za su ba shi $3 farkon register. Wannan $3 ba zai iya shirye shi ba har sai ya kai $20. Sai na wannan tag ne iya level ɗin da ka kai. Sai mu danna nan claim. Ka gani sun bamu wasu tag. Sai mu zo mu danna OK. To ga duk wannan tag ne za ka iya samun kuɗi da su a cikin sauƙi. Yanda ake samun kuɗi da wannan application ɗin nan shine za ka bar data ka a kunne. Idan ka kula can sama za ka ga alamar application ɗin nan. To yana mana rolling ne. Kun gani? Yana amfani da datar ka ya yi ma converting zuwa kuɗi. Kuma yanda ake withdrawing wannan koren blue ɗin nan. Idan ya kawo nan zai koma blue wannan.
kana danna shi directly zai yi withdrawing naka a wallet da kake amfani. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana alamar subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.